Hajiya, ina talaka fakiri mara ko nera da sisi ga shawara da mai kuɗi. Ai mai kuɗi yana in dai magana ce ta kuɗi kawai ya amsa. Amma a ce baka da ko nera, kallo ma baka ishe mutum ba ma, amma ka dinga cewa sai kai shawara. Haba Hajiya. Shafa'atu kenan. A bashi dai damar yayi shawara kamar yadda ya nema. Ni ina ga zai fi kar mutum ya yanke abu da kafo. So kin sani shi arziki na Allah ne. Yana ba wanda ya so lokacin da ya so, kuma ya hana wanda ya so a san da ya so. Ba kuma dan ya fi so ba ko kuma saboda ya fi ƙi. Wannan cikin ikonsa ne. Ba ruwan Allah. Sai ki ga wata rana kuna iya fina ma arziki. Hajiya ma kuwa kike a maganan ne? Haba, wani irin mu wayi gari mu fiki arziki? Wai mu fiki arziki bayan ya sake ni na auri wani ko kuma da shi wannan mutumin. Shafa'atu. Shi fa arzikin nan kamar yadda na faɗi miki Allah ne ke bayarwa. Saboda haka a dare ɗayan ya ga dama sai ya baku. Me ne a ciki? A'a ban yi mamaki da ikon Allah ba, gaba ɗaya jinin wannan mijin nawa babu arziki a cikinta, gaba ɗaya talaka ne. Fakiri ne, ni ma ta rufe soyayya ta rufe min ido. Wallahi talaka ne, ba a wani wannan ba arziki zai yi ba. Har ya ci gaba da kabun shi, in ya ci gaba da girman kanto. Allah sai ki dinga bani dariya. To ai ni na san me na ijiye a gidan. Ki fara jin yunwa ba? To Hajiya. Na san yanzu sun gama. Kika ce mu je daga ciki in ci ma ai. Na san sun gama abin da muka sa su. Gara mu je ki dan ci abinci dai ko kaɗan ne ko? Shi ma haiki tafi mishi da shi. Shiwa. Gidan nashi.